Dalilin da yasa aka kama Murja Ibrahim kunya shahararriyar yar TikTok din nan wanda take bidiyoyin ta akan comedy. Rundunar yan sanda ta jihar Kano ta fito ta yi ƙarin bayani kan dalilin da yasa suka kama Murja Ibrahim kunya. Rundunar yan sandar ta tabbatar wa manema labarai cewa dalilin da yasa suka kama Murja Ibrahim korafe-korafen manyan mutane da malamai a Kano yayi yawa a kanta. Wannan dalilin ne yasa suka kama ta. Sun kama ta ne bisa ƙarƙashin korafin da malamai suka shigar a kanta. Kawo izuwa yanzu, Murja tana rufe a ofishin yan sanda da ke Bumfai a cikin jihar Kano. Dama tuntuni masu korafi da sharhi akan maganan suke ta korafi a kai. Tuni manya-manyan mutane da baristoci suka fara tsayawa akan kes din na Murja da a sake ta ba laifin da ta yi. Sai dai baristan nan da ya saba kare haƙƙin jama'a a cikin jihar Kano, Abba Hikima, ya fito ya yi wani rubutu a shafinsa na Facebook inda yake tabbatar da cewa kamun da yan sanda suka yi wa Murja Ibrahim kunya sun yi daidai, domin kuwa yarinyar ba ta da kunya. Ba shi kadai bane ya yi irin wannan furucin akan Murja, har da wasu daga cikin abokan nata na TikTok, musamman ma mata waɗanda suke ganin ta tsaya musu a tantanin makwallato. A ɓangaren 'yan sanda kuma, rundunar 'yan sandar ta bada umarni da a kai Murja Ibrahim kunya asibitin mahaukata domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwanta. Domin sun tabbatar wa jama'a cewa abinda take yi akwai rashin hankali a ciki. Tabbas a je a duba lafiyar ƙwaƙwalwanta. Cikin farko, kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni na farko ma a fara kai ta tukunna asibiti a duba ƙwaƙwalwanta, a tabbatar da cewa ma wato ya hankalinta yake, ya kuma tunaninta yake, kafin a ci gaba da wato gudanar da bincike. Da zarar an kammala bincike, za mu sanar da ku yadda ake ciki. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan bidiyoyin a comment section. Sannan kafin mu yi sallama da ku, ina roƙonka da idan wannan ne karonka na farko a cikin wannan channel tamu, da ka daure ka danna mana subscribe. Ka kuma ƙara danna mana like idan bidiyon ya burge ka, domin ƙara mana karsashin ƙara sambaɗo muku sababbin bidiyo.